Ka san yadda nake son ka kuwa? Kai yaushe za ka zo ni? Kin san da yake da ɗan nisa ne gurin daga inda nake zuwa nan gurin nake hajiya. Zan zo insha Allah. Wallahi akwai adashi na ne ma da muke ɗan yi so nake da an ban ɗaukar keke zan siya. Kai dan Allah. A sati ko sau biyu nake zuwa ai yafi. Ke? Yawa kike wa? Ba dai wannan mutsi a cikin bane da na hana ki waya da shi, na hana ki mu'amala da shi. Kin iya kunnen kashi ba ki ke ba ki san cewa wai ba kalan shi bane? Oke ba ki jin magana kenan ko? To wallahi ina so ki sani ba za mu taba baki wannan mutsi a cin ba. Mu za ki dauko wanda ba shi da komai kin san a ina kika yi karatu? Wanda bai wuce zo a mai gadin gidanki ba? Mu kike so ki tona asiri kenan ko?